أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألوم الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام واتو ياو شيني رانا الشاب يرغى وطن ترى شكرا دبو بيودا إشرين دا خطو ميلادية أما إنجيما لمن تاريه زامو چكا بدا تفسير القرآن بالقرآن a wannan tasha ta masussuka media kuma idan ba a manta ba muna cikin suratul baqara sura ta 2 zamu tashi daga kan aya ta 233 zuwa ta 235 sannan kuma zamu tashi kan sumuni na 29 bi iznillahi ta'ala والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تدار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أراد فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير جزاكم الله خيرا تو كافمو تفكرة كيس ايه زامو ميكا ساقون جاجي da kuma ta'aziyya ga al'umman mu mutanen Borno da wannan jarabawa ta same su a garin Maiduguri muna fata wannan al'amari da ya faru Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙarshen wahalar kenan ya kuma kawo agaji da sauki duk wanda ya rasa wani abu nasa muna fata Allah subhanahu wata'ala ya maye masa gurbi ya lunka masa linkin balunki waɗanda aka rasa rayuka kuma Allah ya ji kansu da rahama to wato jarabta ta ambaliyar ruwa da ta faru kenan yace wal walidatu yurdi'na auladahunna wato mata waɗanda suka haifi ƴaƴa Allah yace yurdi'na auladahunna su shayar da waɗannan ƴaƴa nasu haulaini kamilaini shekaru guda biyu cikakku liman arada ayyutimmar radaata ga wanda ke nufin cika shayarwar dan mi aka ce liman arada gashi kuma mata ne suke haihuwa ƴaƴan kuma amma sai aka ce liman arada ayyutimmar radaata ba a kawo fi'ili irin na mace ba saboda a cikin lamarin akwai shawara tsakanin mijin da mata in za a yayi dan da aka haifa zamu tadda aya shawara nan gaba to tunda akwai shawara ba ita ce kade za ta yanke hukunci ba sai aka yi amfani da fi'ili na namiji saboda ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i a cikin shawara dole shi namijin yana da power akan lamarin ina fata an gane yace wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna wato ya wajaba kan wanda aka yi wa haihuwa rizquhunna ciyar da su matan wa kiswatuhunna da tufatar da su saboda a daidai lokacin abincin da za su ci shine wanda jaririn nan zai ci domin sai in sun ci abinci sannan nono abincin ya generating nono da yaran za su sha sannan suturar su kuma ita ce suturar yaran dan da ita za a goye yaro ko a dauke shi Allah ya ce an wajabta waɗanda aka yi haihuwa bil ma'rufi da kyautatawa la tukallafu nafsun ba a azawa rai illa wus'aha sai gurgudan abinda take iyawa la tudar walidatun ba a cutar da mai haihuwa ita mace bi waladiha sababiyyar dan da ta haifa wala mauludun lahu bi walade kuma ba a cutar da wanda aka yi wa haihuwa sababiyyar dan nan nashi wa alal warithi kuma ya wajaba kan wanda yake da gado wanda shi wannan da aka haifa to wanda zai iya gadon shi shi ma Allah ya doraye wannan hidima idan mahaifin shi bai da rai ko kuma bai da karfi fa in arada fisalan idan kuma sun yi nufin yaye wato an taradin minhuma akan yarjejeniya ta tsakanin su
shi miji da mata sun yi niyyar su yaye wannan yaro wata shawarin sai suka yi shawara fala junaha alaihi ma babu laifi akan su kan abin da suka cimmawa wa in arattum idan kun yi nufin an tastardi auladakum ku nemi wasu mata su shayar muku da ƴaƴanku fala junaha alaikum babu laifi akan ku wato ku nemi wasu matan su shayar muku da ƴaƴan ya zama ita matakka ba sai ta shayar ba sai a biya wata sai ta shayar idza sallamtum in kuka miƙa ma'atetum abinda kuka basu bil ma'rufi da kyautatawa wattaqullaha ku ji tsoron Allah wa alamu ku yi sani annallaha lalle Allah bima ta'maluna dangane da abinda kuke aikatawa basirun yana gani to mu koma kan ayi na farko da aka ce wal walidatu mata masu haihuwa yurdi'na za su shayar da auladahunna ƴaƴansu to ar-radha'a yana da bambanci tsakanin da shi da ashirbu gaskiya ne in aka ce ashirbu shan abu ne tun kana karami hakka kirma hakka zama babba in ka kai dan shekara 100 ana yin amfani da kalmar ashirbu za a iya amfani da ita wajen shan shi nono ko duk wani abun sha ko ruwa amma kalmar kuma ar-raba'atu ita ana amfani da ita lokacin da kake da shekara 2 abun da yayo kasa to wannan nono na uwa sadda kake shan shi ar-raba'a ake kiran shi domin da shi ne kake samu karayu baka iya cin komi sai shi daga shekara 2 din nan abun da yayo baya a hankali ne ake saba maka bayan kana shan nonon sai a dan gwada ma da wata ihura a gwada ma da wani dan kunu a hankali nonon nan asali shi ya jawo rayuwarka har zuwa ga sauran abubuwan da ka saba da su ina fata an gane kenan ar-raza'a kenan wannan abun wanda ya dauki dawainiyar rayuwarka har zuwa lokacin da ka zo kai wayo shi yasa mace takan haramta wurin ka ne idan ka sha nonon ta kana dan shekara 2 abun da yayo kasa kamar da Qur'ani yace idan mace ka taba shan nonon ta to ta haramta wurin ka duk da malamai sun kayyade adadin shan wai sai ka sha sau kaza to in dai mace ko so dai ta dauke ka ta baka nono in dai kana kasa da shekara 2 nan to ta haramta wurin ka ta zama mahaifiyarka sannan duk dan da ta haihuwa ko diyar da ta haihuwa to haramun ne ka auri diyar da ta haifa idan kuma mace ce ta sha nonon to haramun ne ta auri dan da wannan matar ta haihuwa shine kalmar ar-raba'a kenan to sannan kuma wato anan dole mu leka wani hadisi wanda yayi wata magana a cikin sahihu muslim al-juz'ul awwal hadisi na 1453 wato hadisi ne da aka ce an anso shi daga Aisha akwai wata mata sunanta Sahala ita kuma babanta kuma sunan shi Suhail to akwai mijinta sai ya zama akwai wani da yake shigowa cikin gidan shi kuma mijin baya son shigowa wannan mutum wato yana kishi bai son shigowa shi shi kuma irin mai hidima ne amma mai hidima cikin gida ne amma ya riga ya girma to ita kuma mace ta saba da shi saboda haka shigowar da yake yi sai ta lura cewa mijin ta ran shi na baci kamar yadda hadisi yace kamar yadda shi hadisin yace ina fata an gane hadisi ne yake yin wannan bayanin wanda kuma muna gama shi aya zamu sa ta mai diran maiki gaskiya ne ta mai fata ta kara da shi gaba to bari mu karanta lafazin hadisin kamar yadda muka ce an ji lamba hadisi ko sahihu muslim al-juz'ul awwal hadisi na 1453 yace an aishata qalat ja'at sahalat bint suhail ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam aka ce an anso hadisin daga aisha wai sahalat ta zo diyar suhail zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta zo ta kawo mashi kara fa qalat ta ce ya rasulullahi ya manzon Allah inni arafi wajhi abi huzaifa min dukhuli salimin wa huwa halifuhu tace ni ina ganin bacin rai a huskan mijina dangane da shigowar da shi wannan bawon Allah yake yi salim fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah yace to ai dun mutumin da aka taba ba nono ya riga ya zama dan mace saboda haka ardihi ki bashi nono ya tsotsa shi wannan wanda ke shigowai ki bashi nono ya tsotsa ya sha in ya sha shikenan ya zama danki saboda haka ko ya shigo ya zama babu haramci qalat sai ita Sahala tace wa kaifa ardihu tace wa manzo Allah ya za a yi
in bashi nono ya sha wa huwa rajulun kabirun alhali babban mutum ne to kaga shin waye karantar da aya ta cewa kada mutum ya shiga gida in ya zama baligi ai manzon Allah ya kawo aya ko to so ake a ce ita ma tayi tahiyyar shi fahimta aya to muyi gaba wa qala sai fa tabassama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wai sai aka ce sai manzon Allah yayi murmushi wa qala yace kada alimtu annahu rajulun kabirun na san babban mutum ne zada amru fi hadisihi wa kana qad shahida badaran amru ma yace shi mutumin da shi aka yakin badar ma karewa cewa garsake kin kato ne ka san ko duk wanda yaje yakin badar yaya ka san ba yaro bane ba yaro bane eh wa kana qad shahida badaran yaje badar da shi aka badar to anan abin da nake so mu duba shine shin Allah mai girma da daukaka da yayi magana cewa dan da ka haifa ma yana da kaidoji na shiga gida wani mutum in zai zo sai yayi sallama sai an bashi izini to ya za a yi garsake kin kato wai saboda ana so a halatta mai shigowa gida sai a ce ya je wurin mata ta bashi nono tsotsa saboda an ce ya zama halak ya zama danta kenan in ya tsotsa nononta ba mata shi ba ko kun ba mata shi ba kawai mata uban gida saboda ka wannan hadisin banda barna ba abun da ya zoye kuma yana nan cikin hadisin da aka ce suna daga cikin sahihan hadisi da kaga hadisi cikin Muslim ko Bukhari to a wurin malaman sahihin hadisi ne ba su bambanta shi da aya amma shafi aya yake a wurin su saboda haka kenan kalmar arba'a ana amfani da ita in kana kasa da shekara 2 abun da yayi baya ko ban ga yanda za a yi wannan abun a ce shi wannan garsake kin kato ya shigo yayi wannan abun kuma a wani lafiya ba to muyi gaba muyi nazari kuma kan haulaini kamilaini wato shekaru guda 2 ake yi cikakku amma ba sharadi bane ya zama wajibi a daga shekara 2 a yau baya ne wajen ba yaro nono kenan to a shekara 2 nan wato cika shekara 2 sai in yaron an haife shi ne daga wata 6 domin an ce wal walidatu domin an ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharan wato yayin yaro da daukar cikin shi duka wata 30 ne daidai to wata 30 in ka cire 6 cikin 30 zai baka nawa 24 zai baka 24 kwanakin shekara 2 kenan daidai kenan an nuna idan mace ta haihu a cikin wannan watanni guda 6 to zai iya zama dan na halak ne ba wani abu bane duk da yanzu Allah ya kawo zamani ma da za a iya tantance wannan abun amma dai ayoyin suna nuna cewa daga shekara daga wata 6 abun da yayi gaba babu shakku cikin lamarin haihuwa to kenan idan cikin ya kai wata 9 misali ya wuce 6 ya kai 7 ya kai 8 ya kai 9 kenan za a iya yaron koda shekara 1 da wata 9 ne ina fata an gane a yaye shi kenan wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayyutimma ar-rida'ata sai Allah ce wa 'alal mauludi lahu ya wajaba kan wanda aka yi wa haihuwa rizquhunna ciyar da su matan nan ciyarwa ta musamman da su da ƴaƴan da suka haifa din wa kiswatuhunna da kuma tufatar da su bil ma'rufi da kyautatawa to dan me aka ce wa 'alal mauludi lahu ga wanda aka yi wa haihuwa ba a ce walid shi uban yaron ba al mauludi lahu duk wanda aka yi wa haihuwa to idan aka ban mashi wannan yaron yana da haƙƙi akan shi na taimakon shi a wannan halin da yake ciki domin an ce can gaba ya ce wa alal waris misl zalik kenan wanda yayi wannan cikin zai iya mutuwa to idan wanda ya cikin ya mutu to wanda zai kula da yaron shi zai dauki wannan dawainiye shine ma'anar wa alal waris misl zalik din kenan ya zama al mauludu lahu wanda aka yi ma haihuwa ko ba matarka ta haihu ba in matan kananka ta haihu ko matan yayanka zaka iya cewa an yi mana haihuwa kwarai ko shi yasa aka ce wa alal mauludi lahu wanda aka yi wa haihuwa ba lallai ba a ce walid shi uba ba ina fata an gane sai Allah ce la tudar walidatun ba a cutar da mai haihuwa bi waladiha dangane da dan da ta haihuwa wato dalilin cewa ka ga mace ta riga ta hayayyawa da kai kila ta tara ƴaƴa sai kai tai mata wulakanci ganin ba ta iya tsallakewa ta ba ƴaƴan aya tana daukar wannan sai kenan na biyu kuma ko kuma macen ta sha wahala ta haihu amma ka ƙi ba ta kulawa saboda
wanda ya zama ta samu ciki din nan tana so a bata kulawa fiye da wanda bata da ciki gaskiya ne saboda akwai wahalhalu da take ciki har zuwa lokacin da zata haihu irin jinin nan da zata zudda akwai bukatar ka bata kulawa ta musamman dan ya zamto ta samu kwari wajen yadda zata haifi dan lafiya domin ko dabbobi irin tsakiyar damana sar da suke samun abincin da suke so sun fi haihuwa cikin kwanciyar hankali amma idan suna cikin halin yunwa tsakiyar rani sun fi shan wahala haihuwa kenan mace mai ciki akwai bukata a kula da ita fiye da yadda ake kulawa da ita kafin ta samu cikin wannan kuma ba ya nuna wai ka kula da mara ciki ba a bata kulawa fiye da yadda ake bata a baya wala mauludun lahu bi walade shi ma wanda aka yi wa haihuwa kada a cutar da shi sababiyar dan nan nashi an san ga iyakar gurgurdun karhin shi dalilin an mai haihuwa kawai a ci gaba da lissahu abubuwa a ce duk sai yayi su ai ta lissahu abubuwa a ce baka kawo kaza ba an diba cikin kayan ma babu kaza ka diba wane ka hishi tsayi ka girmai amma ji kayan da ya kaima matar shi lokacin da ta haihu dai ba magana ce ta tsayi ko wani shekaru ba saboda haka sai a lura da yanayin samun mutum kar a yadda a cutar da shi shine to ayan nan ta nan ta ce wa alal waris misl zalik kenan koda wanda ya cikin baya raye to wanda ke iya gadon wannan yaron to zai kula da shi irin wannan mu'amalolin duk da Allah ya ce ayi to yayi ma yaron fa in arada fisalan an taradin minhuma idan kuma miji da mata suka yi niyya cewa za su yaye wannan yaron kafin ma shekara biyun ta cika wata shawarin sai suka yi shawara a tsakanin su yace fala junaha alaihima babu laifi a kansu kenan akwai bukatar su tattauna su yi shawara a tsakanin su sai a ce to shikenan lokaci yayi za a iya a yaye wannan yaro ina fata an gane shine fala junaha alaihima wa in aradtum idan kun yi nufin kuma an tastardiu auladakum ku nemi wasu su shayar muku da yayanku fala junaha alaikum babu laifi a kanku idza sallamtum in kuka mika ma ataitum abinda kuka bada bil ma'rufi da kyautatawa yace wattaqullaha ku ji tsoron Allah wa alamu anna Allaha bima ta'maluna basir ku sani Allah yana ganin abin da kuke aikatawa yace walladhina yadawwa'una minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara fa idza balagna ajalahunna fala junaha 'alaykum bima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir yace wallazina yatawaffawna minkum wadanda suke mutuwa daga cikin ku wa yazaruna azwajan wato yatawaffawna ake ansar rayuwarsu albina'u lil majhul ne nan wa yazaruna azwajan suke barin mata mutun ya rasu ya bar mata to me ke kan matan ya tarabbasna su zauna bi anfusihin da kawunan su arba'ata ashhurin wa ashara wato sai sun yi wata hudu da kwana 10 kenan idan mace mijinta ya rasu menene za ta zama ta kaba shine wata hudu da kwana 10 gaskiya ne fa idza balagna ajalahunna in suka gama ajalin wata hudu da kwana 10 nan fala junaha alaikum babu laifi akan ku fima fa'alna cikin abinda suka aikata fi anfusihin nasu da kansu bil ma'ruf ne kyautatawa wallahu bima ta'maluna khabir Allah yana ganin abinda kuke aikata wato mai baku labari ne masani dangane da abinda kuke aikatawa to aye mu saki komawa kanta wallazina yatawaffawna minkum wadanda ake ansar rayuwarsu daga cikin ku wa yazaruna azwajan suke barin mata sai aka ce yatarabbasna bi anfusihinna za su zauna su waɗannan matan arba'ata ashhurin wa ashara wata hudu da kwana 10 sai aka ce fa idza balagna ajalahunna in suka gama ajalin takabassu fala junaha alaikum babu laifi akan ku sai aka ce fi ma fa'alna cikin abin da suka aikata fi anfusin nasu da kansu bil ma'ruf ne kyautata sai malamai suka ce fi ma fa'alna cikin abin da suka aikata na yin ado to tambaye shine ayate ta kare akwai inda aka hana ita mai takaba ado akwai abin da ake yi na takaba wanda baya cikin Qur'ani yana da kyau al'ummar musulmi su sani shine idan mace mijinta ya rasu sai a kira wasu su zo su sa ta cikin takaba sai a ce ta shiga takaba sai a kafa mata dokoki na farko ba za ta sa kaya masu kai ba ba za ta yi kitso ba ba za ta yi lalle ba ba za ta shafa hoda ba ba za ta shafa kwalli ba ba za ta yi komi ba kawai haka za ta zanna burtuntunarta wai saboda ai mijinta ne ya rasu zaman takaba ake yi gaskiya ne kuma in jimami ne basu ce in uban ta ya rasu ta yi haka nan din ba
ka koyar da miji ke da daraja haka shi ma uba yana da daraja haka uwa tana da daraja haka da za ta iya haihuwa babban da shi ma ya zo ya rasu saboda haka jimamin rasuwarsa shine ki yi mashi addu'a ki yi mashi fata na alkhairi wannan shine jimami gaskiya ne amma ke ki zanna baka ga ko wurin janaiza in za a je ayi sallar gawa ba kowa yana yi wankan shi ya sanya kaya ya zo ayi mashi sallah ayi mashi addu'a kenan wannan ku sani al'ada ce cewa mace ta shiga ta kaba ba ta shaho mai ba ta sa kaya masu kyau ba ta kwalliya al'ada ce kwata kwata bai cikin qur'ani domin nan da suka ce wai babu lafifi ma fa alna cikin abin da suka aikata na ado sai in aye da farko ta hana adon sannan sai a ce to in suka gama ta kaba kuma su dawo su yi ado haka qur'ani yake yi duk sanda qur'ani ya hana wani abu na halak wanda matsala ce ta sa aka hana abun sai a ce to in ka gama abun to ka dawo ka yi bari in yi misali yanda za ku gane yanzu sanda muka zo wajen magana mace mai haida ai cewa akai fa atazilun nisaa fil mahidi kun nisanci mata a lokacin da suke haila haka ne wala taqrabuhunna kaku kusance su hatta ya dahurna sai in sun zarkaka to fa iza ta dahurna in sun gama fa fatuhunna min haythu amarakumullah ku zo ta inda Allah ya umarce ku kenan wancan abin da Allah ya haramta maku yanzu tunda sun gama al'ada sai aka ce ku dawo kenan sai da aka hana sai aka ce mi aka ce kuma a dawo sai aka ce a dawo yanzu mu dauka shi ma bangaren farauta in za ka aikin hajji Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u mithlu ma qatala minan na'am yahkum bihi zawa adlin minkum hadayan baligal ka'bati aw kaffaratu ta'ami masakina aw adlu zalika siyaman liyazuqa wa bala amri yace afa Allahu amma salab wa man ada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun zuntiqam uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul bardi ma dumtum huruma wattaqullaha allazi ilayhi tushrun ana gama wannan magana sai aka ce wa idza halaltum fasdadu in kun gama aikin hajjin kun kare fasdadu to kuna iya zuwa ku yi haraute sai da aka hana ku haraute aka ce in za ku aikin hajji kar ku yi amma in kun gama aikin hajji wa ku dawo ku yi kenan duk abu na halak in Allah ya hana ka shi kan wani dalili sai ce to in ka gama sai ka dawo mu dauka wajen saye da sayarwa ranar juma'a in aka kira sallah ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillah sai aka ce wazarul bai'a in an kira sallar juma'a ku ba saye da sayarwa zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun kenan fa idza qudiyatis salatu ana gama sallai fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi ku je ku ci gaba da harkar kasuwar ku kenan an hana ku bisa wani dalili amma ana hana ku da dalilin ya wuce sai aka ce mi ku dawo ku yi to shi ma wannan sai in aye akwai inda ta hana adon sannan za a ce to yanzu in kun gama ta kaba kuma ku dawo ku yi ado ba wani lamiri kuma babu wani dalili a wurin wanda ya nuna cewa an taba hana su ado ina fata an gane fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusina menene fima fa'alna anan aure ne aka hana su yi wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna su zauna bi anfusina su da kansu arba'ata ashurun ashra me aka hana su yi su zanna kasfi aure ne to in suka gama babu lafi fima fa'alna cikin abin da suka aikata na harkokin soyayya da neman miji da aure ga wanda za su aura wannan babu lahi bil ma'rufi da kyautatawa amma sai ka ce fima fa'alna cikin abin da suka aikata na ado to ai sai an hana shi sannan sai a ce to yanzu kun gama ta kaba ku dawo ku yi ado ina fata an gane wallahi bima ta'maluna khabir to ina zuwa sai wata tambaya kuma anan tayi ko wata rana kila ayi maka ita sai ya zama mace ce mijinta ya rasu sai ya bata da ciki kila kwana ɗaya ko biyu ma ko sati ɗaya ko wata ɗaya ko wata biyu kafin dai wata hudu da kwana 10 nan kawai shikenan sai ta haihu to da ta haihu shin ta gama ta kabata koko bata gama ta kaba ba a batta yau din nan aka sake ta kawai yau din nan mijinta ya rasu kawai gobe sai ta haihu saboda akwai umarni da Allah ya bada yace wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadana hamlahun Allah ya ce wa ulatul ahmali mata masu ciki ajalahunna ajalin iddasu an yad'ana hamlahunna shine su haife wannan cikin nasu to can kaga ai umum ne wa ulatul ahmal mata masu ciki ba a ware wata ba duk wata mace mai ciki in ta haihu
to ajalin iddata shine ta haihu yawa to nan kuma umumi ne shine shi ma Allah ya bada duk wata mace wadda mijinta ya rasu ita kuma dole ne sai ta yi wata hudu da kwana 10 shi ma wannan umumi ne duk wata mace wadda mijinta ya rasu dole sai ta yi wata hudu da kwana 10 to ita yanzu wannan matai wani umarnin za ta yi aiki da shi wannan na wata hudu da kwana 10 wadda mijinta ya rasu da ciki koko wancan za ta yi umarni da shi za ta yi amfani da shi tunda dukkan su umum ne asigar larabci to anan sai mu duba ka'ida ta larabci nan da aka ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan azwajan din nan umum ne amma na nikira azwajan bai da ma'rifa haka ne azwajan umum ne amma nami na nikira ne munakkar ne na fata an gane to shi kuma ulatul ahamali wa ulatu al ahamali kaga mudafun wa mudafun ilayhi abinda aka idafa shi dinnan al ahamal ma'rifa ne ma'rifa ne saboda haka to duk inda siga umumi take a larabci umumi na ma'rifa yafi umumi na nikira karfi saboda haka a ka'ida shine yanzu idan mace mijinta ya rasu yau gobe gobe nan in tana da ciki sai ta haihu to ita iddarta ta kare an gama ba magana wata hudu da kwana 10 a wurin ta saboda su ayoyi na alqur'ani yadda suke wato akwai takhsisi na ayoyi misali kaga abinda muka ce ai aya ba ta soke aya wata aya ta zo ta soke wata aya babu shi a qur'ani haka ne to amma aya tana zuwa ta takhsisi ta rage mu wata aya fadi ina fata an gane aya na zuwa ta yi mi ta rage mu wata aya fadi bari mai baka wata kaida wato duk inda kaga istisna'i muttasili in je kaga istisna'i matukar shi din muttasili ne ba mun kadi ba to ya zo ne ya rage mu aya fadi amma idan ka ganshi istisna'i ne amma sai yazo a matsayin munqadi to shi bai taba aya ba kwata kwata amma da kaga istisna'i muttasili to wannan rage ma aya fadi yazo yi daje karatun larabci a daje karatun larabci ya gane bari yi misalai yanda za a gane karara yanzu da Allah ya ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qur'in matan da aka saki to za su zauna zaman idda sai sun yi jini uku wannan wal mudallaqatu ai kaga gaba ɗaya umum ne duk wata mace da aka saki an fade ta to sai aka kawo wasu ayoyi suka sassake matan da aka sakin ai akwai wallahi ya isna minal mahidi wanda ita ba ta haila an yanke kauna ba ta yi ita ma jini uku ne da jini uku kuma za a iya sakin ta ita ma in aka sake ta ita ma mace ce sakakka haka ne sannan akwai wanda kuma in tana goye ba ta al'ada haka ne akwai yarinya karama kuma da bata fara yin al'ada ba ita ma ka gaba cikin masu jini uku kai da ta gama sannan akwai wanda ta tsuha ta gama iddai kai akwai wanda aka ce izana katumul mu'minati summa tallaqatumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna kaga wannan aya ma ta zo ta sassake ma waccan ce cewa za a iya sakin macen sakin ta akai karara amma ita ko kirga iddata ba za a yi ba gaskiya ne ko kwana ɗaya ba za ta yi ba ana iya sakin ta yanzu bayan awa daya daura wannan ta da wani kuma sakin ta akai kuma sakin ta akai ita ma wal mudallaqatu ce mace ce sakakka amma saboda ba a yi mu'amala aure da ita ba take za a iya daura mata aure da wani can wanda ya sake ta dama an daura auren ne ba su yi komi ba to zai iya sakin ta kuma ta daura aure ran nan ma gaskiya ne kenan wadancan ayoyin sun rage ma wal mudallaqatu fadi domin wal mudallaqatu kawai cewa tai matan da aka saki su zauna sai sun yi jini uku ta tsaya nan to sai wadancan ayoyin suka zo suka yi takhsisi kenan ita ta zo umum wadancan sun yi takhsisi kenan sun rage mata fadi gaskiya ne ina fata an gane mu ƙara wata aya da Allah ya ce ya ayyuhan nasu kulu min ma fil ardi halalan tayyiba Allah ya ce ya ku mutane ku ci duk abun da ke bayan kasar nan halal ne mai kyau ne shi alade bayan kasa yake kuma bayan kasa yake ba to ayan nan kaga ai ce ta ku ci abun da ke bayan kasa kawai to amma da ayatan tazo hurrimat alaykumul maytatu waddamu walahmul khinziri ita tazo ta rage ma wannan ayi fadi ne kenan akwai mi akwai takhsisi akwai takhsisi da aka ce walillahi alan nasi hajjul baiti kaga nan wani bangare ne ma na aye
shine zai rage ma jimlar farko fadi nan ce aka yi walillahi ala nasi hajjul baiti a wata kira hajjul baiti an wajabtawa mutane yin aikin hajji to in ka tsaya iya nan duk wani mutum an wajabta mashi to sai wannan jimla ta gaba ta ce manista da ilahi sabila ta rage ma wannan jimlar fadi ne sai Allah ya ce a'a sai wanda yake da iko kenan walillahi ala nasi hajjul baiti ta wajabta ma duk wani mutum ya je aikin hajji to wannan jimla ta gaba ta ce manista da ilahi sabila ta rage ma wancan fadi ne yanzu da aka ce wal asr innal insana lafi khusr duk wani mutum innal insana lafi khusr mutum yana cikin hasara to sai ga istisna'i nan wurin istisna'in kuma muttasili ne sai yace illal ladzina amanu wa amilu salihati sai dai wadanda suka yi imani suka ayyuka na kwarai sune basu mi basu cikin hasara kenan wannan aya ta gaba ta rage ma wace fadi ta bayan ta fadi haka ne da aka ce wa warisa sulaimanu dauda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna man diqat dairi wa utina min kulli shay'in raiko dauda ne yace kulli shay'in kulli shay'in Allah yace wa warisa sulaimanu daud shi sulaiman shi ya gaji dauda wa qala sai shi yace ya ayyuhan nasu ya ku mutane ullimna man diqat dairi inji sulaiman yace an sanar da mu maganar tsuntsaye yace kai wa utina min kulli shay'in an ba mu komi da komi har da kashewa da rayawa azurta da talautawa da sanin gaibu da komi taksisi daga wa utina min kulli shay'in gaskiya ne an ba mu komi yace to sai wata aya ta zo ta taksisi yace fa fahamna ha sulaiman wa kullan ataina hukuman wa ilman abinda aka ba su bangaren hukunci ne da bangaren sani ne da za a gudanar da mulki a wannan bangaren Allah ya ba su komai gaskiya ne kenan waccan aya ta yi taksisin wannan wa utina min kulli shay'in din ina fata an gane to saboda haka kenan wannan tambayar ko wata rana an yi maka ita mace ce mai takaba mijinta ya rasu kawai kafin sati 1 ko sati 2 ko wata 1 ko 2 ko 3 sai ta haihu shin ta gama takaba koko bata gama ba ta gama takaba kuma shi kanshi da za a sake ta da ciki dan wata 1 sai ta yi wata 4 da kwana 10 ba a daura mata aure sai za a bari ta haihu haka yake eh koriko wannan shike nuna kenan wannan aya ta yi takhsisi ne ina fata an gane karatun ta mu ci gaba da ramma wala junaha alaikum bima arradtum bihi min khidwatin nisa'i yawakantum fi anfusikum alima allahu annakum satadhkurunahum ولكن لا تواعدوهن سرا الا ان تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب اجله واعلموا ان الله يعلم ما في انفسكم فاحذروا واعلموا ان الله غفور حليم يچه ولا جناح عليكم كما باب لفي اكنكو فيما عرضتم به cikin abun da kuka gitta da shi wato kuka yi irin hannunka mai sanda min khidbatin nisa'i na neman matan aure masu takaba aw aka nantum fi anfusikum ko kuka boye a cikin ranku wato Allah ya amince idan mace tana takaba mijinta ya rasu to babu laifi ka danyi wata kalma da zaka jefa na nuna cewa kana son ta amma ba hodi mata zaka yi cewa ina son ki ko in kin gama takaba zamu yi aure ba a'a hannunka mai sanda babu laifi ka yi shi aw aka nantum fi anfusikum ko kuma ku boye abun aran ku kawai ya zama a ranka kawai kana nan kana jira ta gama takaba ina fata an gane domin Allah ce alima Allahu annakum satazkurunahun saboda Allah ya san cewa lalle sai kun rika ambaton waɗannan matan saboda sun yi zamantakewa auren an ga yanda suka yi zaman auren an san kirkin su an san mutuncin su an san nasabar su an ga irin rayuwar da suka yi saboda haka za a rika cewa ai ba wanda ya dace ya aure wance ma sai wani wani shi yahi dacewa ya aure ta to sai Allah mai girma daukaka ya ce to an ba ku dama ka jeho wata kalma da za ta dauki hankalinta wata hanyar kyauta abubuwa da yawa dai da zaka iya ka dauka mata hankali zaka iya zuwa kila da mijin nata yare suka je ka yi sayayya ka sai buhun shinkafa na masara wane ne ka je ka kai mata ka ce waɗannan marayu da aka bari Allah subhanahu wataala ya raya mana su ya sa su yi rayuwa mai kyau kuma zancen makarantar su ya ake ciki duk wata nawa ake biya yawwa ai lissafi a tattauna ai bayani ya ce to ai duk wanda ya samu mata irin ki
ai sai dai gode ma Allah mai fata Allah subhanahu wataala ya baki miji nagari domin ke auren irin ki hutu ne kuma muna fata Allah hore mana mata masu hali irin naku to Allah kuma ya ji kanwa ne gafarta mashi zan koma sakwa daga Aisha saboda haka za ta rika cewa duk daga cikin abokan wane ba wanda ya rike amana kamar wane saboda bai yada mu ba duk da cewa kaza kai kuma ka gano abin da ke ranka ita ma kuma ta gano to amma walakin la tuwa'iduhunna sirran kakku alkawari da su a boye ku ce to in kin gama idda muna ciki a Allah bai ce haka ba kul illa an taqulu qawlan ma'rufan sai dai ku faɗi maganganu na kyautatawa masu kyau wanda za ku dauka masu hankali ina fata an gane amma wannan yake banta shi kuma ga mai takaba idan mace sakinta akai tana idda wannan kuma ba a bada wannan hurumin ba wala ta'zimu uqdatan nikahi kakku himmatu rin daura mata aure hatta yablugal kitabu ajala sai lokacin idda ya cika ina fata an gane wa'lamu ku yisani annallaha lalle Allah ya'lamu ma fi anfusikum yana sanin abun da ke cikin ranku fahzaruhu ahirdinku kashedinku dake ta doka Allah wa'lamu ku yisani annallaha ghafurun lalle Allah mai gafara ne halimun kuma Allah mai jinkiri ne yakan dagawa mutum koda zai gyara muna fata Allah ya kara mana nasara ya kara mana taimako kafin mu bude layi mu ansa tambayoyi akwai tambayoyin da naga sun dan maimaitu to tunda sun maimaitu sai naga ya kamata sai in dan fadakar akan su saboda naga har mutane uku sun yi tambaye kuma sai naga duk iri daya ce suka ce malan dangane da bayani da kai na gyara da kai ma wani kan zancen ba a cewa nisa'i sai dai a ce nasa'i akan in za a ambaci littafin nan na imamun nasa'i to suka ce to malam mun ga wasu a cikin karatu sai mu ji kamar an ce turmuzi wasu kuma su ce turmuzi shin wai yaya ne ake fadin shi ya zama daidai ne ina fata an gane a ilimce ya ake fadin shi a cikin ilimi to na farko kaje ka duba kitabu ta'yin fi sharhi al-arba'in wanda Suleiman bin Abdul Qawi bin Abdul Karim at-Tufi ya rubuta sai ka duba shafi na 336 abinda shi Suleiman at-Tufi yace sai ce wa Tirmizi ya juzu fihi dammu ta'i wal mim yace shi Tirmizi wajen karanta shi yace ya halatta ayi mata da mimun din nan wato ta da minjaye dake ciki yace ya halatta ayi masu rufu'a shine dam yace wa kasruhuma kuma ya halatta ayi masu kasara ta da mimun din nan ayi masu wasali kasa wa fatuhuma kuma ya halatta ayi masu wasali sama misali idan akai masu damma ya halatta a ce turmuzi duka ayi masu rufu'a yace kuma ya halatta duka ayi masu wasali kasa a ce tirmizi yace kuma ya halatta duka ayi masu wasali sama a ce tarmazi ina fata an gane kenan akwai sunaye waɗanda suke da jawazul ikhtiyar wanda akwai halacci na zabi a cikin su kamar misali Ishaq bin Rahuya wanda ya rubuta littafin nan na Musnad Mutunil Ahadis kaga za a iya ce masa Ishaq bin Rahuya kuma za a iya ce masa Ishaq bin Rahawaihi duk sunan shi ne yundaqu Rahawaihi ko yundaqu Rahuya ala tariqatil muhaddisin wa yundaqu Rahawaihi ala tariqatil lughawiyyin wal fuqaha kenan za a iya ce mashi Rahawaihi za a iya ce mashi Rahuya kenan akwai sunaye masu jawazul ikhtiyar ina fata an gane kenan ya kamata sai ya zama dai ana bincike sosai a cikin abubuwa dan ka ji kila ko mutum ya ce Tirmizi ko Turmuzi ko Tarmazi to akwai jawazul ikhtiyar a cikin wasu sunaye gaskiya ne to sai mu gangara ga masu tambayoyi akwai wani dan tsokaci da nake so in yi kan maganar Mauludi da yake muna cikin watan shi cikin watan ake bari mu ansa tambaya daya ko biyu sannan sai mu yi magana dangane da Mauludi assalamu alaikum rahmatullah assalamu rahmatullah da wa muke magana daga ina da
Bashir ne daga Libya, Bashir Usman. Malam Bashir daga Libya, barka da kokari. Malam barka da warhaka. Alhamdulillah. Ka ji mu kiliya? Ya karatu. Alhamdulillah, ko kun samu matsalar network? Sai ku saurara ko? Eh, a karatu malam. Wallahi alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Ya yi malam kwana biyu ko kawai malam ba a samu? Ba a samu ko kana ta bugawa? A'a, ana ta bugawa ba a samu malam. Ya yi karatu alhamdulillah, ya yi Allah tsare. To amin, amin, gashi yanzu ai ka samu. Ya yi. Insha Allah, da muna kira ne fatan alkhairi. A gaida mun yan uwa, a gaida mun Haruna Masalu. To yana ji yana kuma ga ansawa. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga ina? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kada ga bata malam barka da wannan lokaci. Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina? Ka allura cikin teku. Eh, ba ya wuce cikin ruwa kenan. Ai wallan teku ce wallahi, allura cikin teku. Ka ta jarabawa kenan. Ai wala nace gama nura sani ne wallahi ma regala me ya su te tin daga kwarekin nan so daya daga nan ban kara samu ba. Ai akwai mutane da yawa waɗanda suke gaya mani su tun da aka fara shirin ma to suke kira akwai malam Idris da ke Maiduguri ɗazun nan muka gama magana da shi yace tun da aka fara shirin nan ya kira ya kira ya kira sannan sai dai yace kawai in mika mashi sakon gaisuwa ga al'umma na ko ina kuma yayi fadakarwa dai mai kyau gaskiya ga al'umma baki daya gaskiya ne ka tsaye na ma fishi sa'a a kafi shi tunda har ka samu kai ka kira to Allah ya ƙara nasara ka zama lafiya ban kwanaki na so da ma idan yi tambaya kuma ban samu lokaci ba bana shiga in na shigo buge ne ai eh buge ka ake to yanzu akwai tambaye koko an kila ka samu ansa ta cikin karatu a malam ni da ma kawai wato da ma kamar da san cewa mu matsayin mu nada da bai bai kamata mu langa istan badin ayi da kanmu ba gaskiya ne gaskiya ne yawa tun sun mun da aka wato na can karshen wa'iza da ku na gane wa wasa kenan ko haka ne yawa to nan da aka ce wala a walatahajuna nafillahi wa rabbana wa rabbukum haka walana a'maluna wa lakum a'malukum gaskiya ne yawa to wannan ai na san cewa a yaran gara a yaran gardanta na'am na san wannan karatun na san suna gara da sa dan hada mai harji ya kai kamar guda bakwai haka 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 idan su canza su ga wannan bari ka ji wani abu wato shi yaren garada na harji ya sha bamban da fassara bari ka ji in ma misalin wasu ayoyi in aka ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan wannan salihan din me yake nufi aiki mai kyau madalla aiki mai kyau ko to amma da kafirai suka ce ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih salihan din nan shi kuma wa shi salihan nan wane ne annabi ne annabi salihu ne ai ko Allah salihu suke magana Allah mu da kuna so Allah salihu yanzu wannan salihu mursalin da rifan zan daga wurin ma'aiki yawa kenan daga wurin ubangijin shi kenan kaga salihan din can annabi salihu ne wannan kuma salihan shi kuma aiki mai kyau ne amma idan muka zo ba da harji kana ji na shi salihan din nan sai mu ce maka salihan da waqafi 10 ne salihan mara waqafi 25 ne in an yi jimla su da mai waqafi da mara waqafi lahun ne 35 amma haɗe su muke da shi salihan din na annabi salihu da na salihan na aiki mai kyau a wannan bangaren na harji amma in muka zo tafsiri kuma mun san daban-daban ne gaskiya ne a
lalle tabbar malam ne ma na san haka. Yawwa to haka abubuwan suke. Akwai kuma Salih Hadi guda takwas da kuma su waka. Ma su waka bi haka yake. Kai ma ka hawo gargari kenan. Da Allah ya kara nasara da. Wa alaikum assalam. Da muke magana daga ina? Alagawa tamaran barka da dare. Barka da kokari. Kana magana da Nasirin Lawan Gwangwan. Na local government Kano state. To man Salihu Lawan Gwangwan ya rogo ya Kano. Nasiru. Nasiru, Nasiru ba Salihu ba. Nasiru, Nasiru. To barka da kokari Mallam Nasir. Eh a Gwangwan ba. To alhamdulillah. To ya Gwangwan. Mallam ara muna ta kira mallam tunda aka fara kullun sai na kira. In la da iko yake. Wallahi hayya mallam. Wallahi haka abubuwan suke sai hankali. Ma ta sanni fatan alkhairi saboda wannan makaranta da aka bude yanzu dadin ta Allah da mu ya taya za a yi ya za a yi gaskiya ne gaskiya ne da muna gaskiya ah Allah saka da alkhairi mallam to ai yanzu kaga duk harkokin da ake na kasuwa ba za su tsaya ba aje ai harkar kasuwa da daddare a zo ai bita a saurari karatu gaskiya ne mallam kaga a dura ruwa ga buta ai guzuri duk Allah ya kawo saukin wannan yawa inda tafsirul qur'ani ne bil qur'an in mutun yana dakin shi ma da ya bude data kawai shiga zai saurara ai fa mallan tunda aka fara kullun gaskiya ne akan idan ma ake yi to alhamdulillah Allah ya kara Allah ya kara nasara Allah saka da alkhairi to a gaida yan uwa da abokan arziki ina gaida alaramma to alaramma alaramma yana jin kai yana ansawa kuma assalamu alaikum rahmatullah to ko network dinka yana da matsala ko janka zamu gangaro alaran ma kafin network din sai ya seti alaikum na'am akwai bayan Allah da dama wanda suka turo sakon gaisuwa na'am yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sunana Ashir Husaini daga nan garin Turawa karama hukumar kara yake na a jihar Kano. Na'am. Yace malamu na muku fatan alkhairi da dawowa hutu lafiya. Alhamdulillah. Kuma muna godiya kwarai da gaske akan abin da ake. Gaskiya ne. Allah kuma ya kara mu malam basira da ilimi da kudi masu dumbin yawa. Asu albarka. Amin. Asu albarka kuma. Allah ya amsa. Sai wata takaitacce tambaya a cikin wannan darasi da. Bare mai da tai. Wanda ya addu'a kudi masu yawa masu albarkan nan to ba shi kadai ba ba mu kadai da ya roka mu ba da shi da duk wasu masu sauraro gaba ɗaya muna fata Allah ya sa mu shiga cikin wannan addu'a baki daya amin to ci gaba yace mallam mutun ne ya saki matar shi na'am bayan ya sake ta kuma da kwana biyu zuwa uku sai Allah ya bai cikawa na'am to za ta yi mai ta ka ba ban ji tambayar ba ya sake ta bayan kwana biyu zuwa uku sai ya rasu to akwai ta kaba gare ta babu ta kaba in ya riga ya sake ta koda bata gama idda ba babu labarin ta kaba idan kuma yanzu mutun ya auro mace an daura auren sai aka taho bisa hanya bata zo ta tare ba sai wani ya rasu daga cikin su akwai gado a tsakanin su akwai gado idan kuma aka rabu kafin ta gama idda malaman da ke cewa akwai gado ai bata gama idda ba wannan ƙarya ne in aka sake ta ko bata gama idda bata gado bata da gado bata da gado to wannan haka yake to yaya karatun tuna ne da duk zamu yi ta tuntube da su kan hanya insha Allah gaskiya ne kare da gaske to lalle tambaya ta kare to alhamdulillah bari mu gangara to kafin in koma wajen tambaya zamu yi magana akan mauludi saboda an riga an shigo watan na farko haihuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ceto ne ga rayuwar duniya baki daya domin Allah mai girma daukaka yace ya ayyuhal ladzina amanu zukuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa yana ya ayyuhal ladzina amanu yace wazkuru ni'matallahi alaikum kawai iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan sai yace wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha kenan da kun kasance kuna gefen ramin wuta ba ku san gabas ba balle yamma ba ku san kudu ba balle arewa ba ku san halak ba ba ku san haramun ba shi nake nufi
ba wai baku san gabas ko yamma ko kudu ko arewa Hausa ce kenan baku san abunda ake ciki na halal ko na haramun ba sai ga manzon Allah ya zo Allah sai ya kira shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ashe annabi rahama ce ga dukkan al'ummar duniya baki daya saboda haka duk musulmin duniya kullun cikin murna yake da haihuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne wanda ma yace a shekara a cikin wata ɗaya zai rika yin murnai a wata ɗayan ma zai ware wata rana ɗaya yi kamar ya takaice abun ne domin shi gabaki ɗayan rayuwarka to kana rayuwa ne cikin ceton annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Allah ya yi laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin kenan da kuna cikin bata sai Allah ya maku wannan baiwa shine ma'anar laqad manna Allahu 'alal mu'minina Allah ya maku baiwa lokacin da ya tada muku annabi Muhammad kenan karshen ni'ima kenan tada muku shi da akai gaskiya ne shine ya haramta yazo da aya da tace ba a auren uwa ba a auren diya ba a auren kanwa ba a auren yaya an zama mutane an tashi daga dabbobi kare ku ko kaga wani ya bi wannan dabi'ai ya gada ne ga addini ina fata an gane kenan murna haihuwa annabi Muhammad kullun musulmi cikin ta yake ina fata an gane alhamdulillah kuma dukkan abun da ake taruwa a yi na wurin mauludi da niyyar murna haihuwa annabi Muhammad a wurin idan aka aikata haram haram ce ko wurin maulidi aka yi ta ko ba wurin maulidi ba in aka aikata alkhairi kuma alkhairin nan alkhairi ne halak ne ko wurin maulidi aka yi shi ko ba wurin maulidi ba gaskiya ne ina fata an gane saboda haka duk abun da aka je wurin maulidi aka yi shi kila an yi wata rawa ko an hadu maza da mata ko an yi wani iya shege to wannan abun ba sai ran maulidi ba ko wurin maulidi ko ba maulidi ba haram ne gaskiya ne can kuma da aka ce waf'alul khaira la'allakum tuflihun ku aikata alkhairi saboda haka in kuka aikin alkhairi kuka soya kosai kuka bada ko kuka dafa abinci ko aka dafa nama ko aka yi wata hidima aka yi dinke dinke dalilin wannan murne aka taimaki waɗanda ba su da shi to wannan alkhairin shi kuma yana nan saboda haka ko wurin maulidi kuka yi shi ko ba wurin maulidi ba aikin alkhairi ne yana nan gaskiya ne saboda haka kenan fata ta shine duk abun da za a yi a wurin to kar ai abun da ya saba ma shari'a sai ya zama ayyukan alkhairi akai duk abun da ba kyau ya zama ba a yin shi wurin gaskiya ne ina fata an gane wannan shine sako na ga masu yi to sai mu je tambaya ta waɗanda suke kan layi ko mu ji ko network din su ya dawo yayi seti assalamu alaikum rahmatullah muna tare assalamu alaikum rahmatullah yawa ka dan yi nesa yawa muna tare da kai kai magana assalamu alaikum malam agaja wa alaikum assalam da wa muke magana daga ina kana magana da Mahmud Husaini daga binnin gwari Muhammad Husaini daga birnin Gwari to ya birnin Gwari Lafiya alau malam ya kuke a kokari Alhamdulillah muna ma Allah godiya To malam barkanku muna ta fata alkhairi Allah ya ƙara azzaki Allah ya ƙara ƙarfi Ya network din ku lafiya alau kun saurari karatu daga nan birnin Gwari clear Lafiya alau malam To alhamdulillah kuna da tambaya a wannan sumunin da aka yi na walwalidatu a mala wallahi wancan sumunin da na satin tashiwi nike son dan karin haske to ci gaba muna jin ka ita tambayan eh kamar inda aka yi bayani na idan ka saki mace to idan kai mata saki biyu na'am ana yi mana fatawa akan cewa idan ka sake ta sau biyu sai ta gama idda ta yi wani aure idan ta taso daga wancan mijin sai tsohon miji ya sake aurenta ana ce mana saura igiya ɗaya ne koda ka sake sabon aure gare ta malamai sun tattauna sosai kan wannan abin sun kawo dalilai iri-iri wasu suka fahimci cewa idan ka saki mace ka ƙara sakin ta biyu kenan ai kaga sauran aure ɗaya ko sai wasu suka ce idan ta je ta yi wani aure to wannan saki da aka yi guda biyu ya rushe
in ka dawo ka aure ta to an sako sabuwar magana. Wasu kuma sai suka fahimci a'a idan ka sake ta sakin nan ka ƙara dawowa ka sake ta sai ta tahi ta je ta yi wani aure ta ƙara dawowa to aure ɗaya ke akwai tsakanin ku kai da ita saboda ai dama can ka taba aurenta so biyu. To menene abin da yawanci al'umma suka tafiya kan shi abin da yafi goyon bayan ayoyin da suke cikin ita suratul talaqi din da aka jero waɗancan ayoyin waɗanda suka yi magana wal mutallaqatu har aka dawo aka ce at-talaqu marratani saki kashi biyu ne daga nan sannan sai da aka gama wannan biyun sai aka dawo cewa to fa in talaqaha in ya sake sakin ta kashi na uku fala junaha alaihi ma shi sabon mijin kenan fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu fa in talaqaha in ya sake sakin ta fala junaha alaihi ma ayyata raja'a in zanna ayyuki ma hududallah idan ka biyo karatun har yayi ya kare bai so ko wani aure a tsakani ba tsakanin saki daya da na biyu da na uku din sai da aka zo kan na uku sannan aka soko magana aure kenan idan muka kalli ayoyin tun daga farkon su har ƙarshe basu kawo magana wani yaje ya aure ta ba idan mutun ya kawo cewa in ta je ta ƙara yin aure sannan ta sake dawowa wannan auren da ta je ta yo to za a jona da wancan asalin sakin da aka yi kwara biyu to ya kawo fatawa ne saboda a wurin ayar bata kawo wannan magana ba kenan in mutun ya saki mace sai ta je ta yi aure sai ya dawo ya ƙara sakin ta so daya ma sai ya ƙara sakin ta sai kuma ta yi aure ta je ta ƙara yowa misali mu bashi aitayin daya kenan zai iya aurenta inda zai kai so goma tunda wani miji na shiga tsakani to ba za a ce an jona wannan sakin duka ya zama guda uku ba ina fata an gane kenan in mutun ya aure mace so biyu ya sake ta sai ta je ta yo wani aure ta dawo to wannan dawowar da tai sabuwar magana suke kanta sabuwar magana suke kanta ba za a lissafa da auren da wani ya shigo tsakani ba muna tare kun fahimta ko to alhamdulillah Allah ya ƙara nasara da taimako to amma mun gode Allah ya ƙara to masha Allah assalamu alaikum rahmatullah muna ta wa alaikum assalam da wa muke magana daga ina mallan kaza mallan da Musa Sale bule Musa Sale ina Musa Sale ba a jinka Assalamu alaikum rahmatullah Assalamu rahmatullah Da wa muke magana daga ina Ina magana da Sha'ibu ruwan Kalgo Sha'ibu ruwan Kalgo daga ina wacce karamar hukuma Karamar hukumar Ganjuwa wacce take Karamar hukumar Ganjuwa local government To ya karamar hukumar Ganjuwa suna lafiya? Kai ma ba a jinka malam Musa. Bauchi kenan. To Bauchi state ya kware ko to ka saurari tafsirul Qur'an bil Qur'an? Eh na saurara malam. To akwai tambaya? Ah babu tambaya dai. Fatan alkhairi. To alhamdulillah Allah ya kara nasara da taimako. Ina gaida malam Safiu da Aram Masali. To Arama yana jin kashi ma yana gaida ka. To alhamdulillah Allah ya saka da. To amin amin. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullah. To barka da kokari da wa muke magana daga ina? Kana magana da Shamawili Sani daga Lakwaja. To kai ne kolan mu na karshe ko lokaci zai mana halin sa to ka saurari tafsirul Qur'ani bil Qur'an? Mun saurara muna muku fatan alkhairi. To ya Lakwaja? Alhamdulillah kuma lokaci yana mana ban kwana ina da kwantan tsokaci wanda ya kai sati ko sama da haka to shikenan to kai shi cikin minti daya domin minti daya ne a tsakanin mu bismillah to
masha Allah mallan tun karatun da ya wuce na baya na'am in nasaba wani garwatan insha Allah fa mana hajjal baita inda dai kai bayani akan fala isma alaihi din na'am fala junaha alaihi ay yadawafa bihima wannan wanda kace irin su guda biyu ne idan baka manta ba kwanakin baya can da yake mu makuta bibiyan ka ne in tari kai ba mu manta gaskiya ne tun karatun da kai dan magi gaskiya ne to ga duk da dai lokaci ya mana halin sa ya kamata mu ji karshen maganan ka tunda ga tami yayi an ba al'ummar duniya cewa goma ake tashi to amma duk da haka sai ka takaice sai mu ji ka sosai akwai wani karatu wanda yake irin wannan kai bayani akan shi kace yanda ake gane shi za a san shi da mafa'ulun bihi guda biyu haka ina tunanin har ka buga misali da tarahum rukan sujada idan ban manta ba ko wannan mun yi magana kalma ara ne kalma na'am taya ake ana gane ta ana bambanta ta ka san su da yake karatun dama sufatul mubalaga ne shi kuma wannan bari ka ji yanda yake sufatul mubalaga ita alamar ta ba kwara daya bace sannan kuma akwai wanda za ta zo ta cika suffai duka amma kuma ba wannan ma'ana ita ke nufi ba kamar yanzu da aka ce innahu kana ghaffara kaga suffa ce mubalaga Allah mai yawan gafara ne kaga ghaffara mai yawan gafara haka ne ko to yanzu sai wani wuri kuma aka ce shi Allah laysa bizallamin lil abid kaga ba za ka ce ba mai yawan zalunta ba bane in ka ce ba mai yawan yi bane kenan yakan yi kadan haka yawa sai dai a ce baya yi duka saboda haka to ita in aka ba yawa in aka bada alama aka ce ita ce kaida to za a hada wani ramin ne sai dai siyaqul kalam shi zai bambance maka shi siyaqul kalam shi ke bambanta wannan guda shi ke bambance su shi dama karatun ai duka wannan kwara biyu ne wanda yayi irin shi da yace sai wanda yazo da wata sigai ta fi'ili kamar yanzu misali da aka ce falajuna alaihi ay yadawafa bihima aka zo aka ce kuma wal yadawafu bil baitil atiq kaga ba a ce dafa ba sai aka kawo da sifa mubalaga wannan sifa mubalaga shike nuna kewaye wanda zaka yi madakin kaba da inda zaka yi saba da marwa ba a yi mai kaidi ba da aka ce guda bakwai ne to wannan ga raggo ne in yayi bakwai shike ne yaje kwanta ya tabacci amma ga duk mai kokari zai yi iyaka yin shi ne na'am amma dai larabcin duka iri ne ne siyaqul kalam kawai zai yawa siyaqul kalam shi zai bambanta shi ka kara mun TV ina maka fata alkhairi Allah ya kara nasara da taimako do Allah ka kara mana nasara ka kara mana taimako ka kara mana kwanciyar hankali da kudi masu yawa masu albarka fallafallan suturu manyan gidaje dan kara dan karan makarantu da masallatai aljanna motoci kuma fallafalla aljanna diba farko rabbana taqabbal minna innaka antas samil alim adda masu